Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da kuma da sake saduwa a cikin wani shirin da yake faɗakantar da mu, ilmantar da mu, gami da nishaɗantarwa. Yau za mu yi magana ne akan mace mai zuwa wajen fati, most especially 'yan matanmu na yanzu. Yake 'yar uwata ki sani, da Allah ya halicce ki mace, bai halicce ki saboda ki zama ballagaza ba. Ya halicce ki ne ki zama uwar al'umma, mai ba al'umma tarbiyya. To idan a ce kin riga kin watsar da tarbiyyar ki a gida, sai ki fara tunanin waɗanda za su fito a ta ƙarƙashin ki. Yake 'yar uwata mace, ki sani cewa duk abin da zaki wallahi sai 'ya'yanki ko jikokin ki sun kwatanta. To na menene zaki rinka ɓata wa kanki lokaci kina zuwa wajen fati? In aure yake so ki je gida ki ce a miki aure mana. In ya so in kika je ko da kayan kiɗan gidan mijinki ki fara yin fatin ke da mijinki, amma ke ce ku je gidan fati ki yi rawa da wancan, ki yi rawa da wancan, wa iyazu billahi. Kinga kin zubarwa da kanki mutunci, kin zubarwa da kanki daraja, kin zubarwa da iyayenki mutunci, kin ci mutuncin addininki, kin wulakanta al'adarki, sannan kin ci fuskar society ki. Saboda menene? Ana kallon ki za a ce 'yar wance jikan wance, ko kuma 'yar wane jikan wane, 'yar iska ce don fati take zuwa, kuma menene a unguwa kaza take, kuma menene bahaushiya ce wai 'yar musulmai. Kin ga anan menene 'yar wance ko kuma 'yar wane a unguwa kaza take, kuma bahaushiya ce sannan musulma. Kin ga menene? Kin wulakanta iyayenki, kin ci mutuncin unguwarki, community da yake, kin wulakanta al'adarki, sannan kin zubarwa da wannan ɗinki mutunci addininki. Na menene? Dan Allah dan Annabi mu rinka rage son zuciya. Saboda menene? Son zuciya na ɗaya daga cikin abin da yake kai mu ga halaka. Allah Ubangiji ya bamu ikon gyarawa. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Kuma sannan su mazan nan da ke fita fati da su, wallahi babu mai auren ki a cikin su. Saboda menene? Gani suke duk sun riga sun gama da ke, ko ba su yi wani lalata da ke ba, amma wallahi su a garin su za su rinka tunanin to ni me ma zan auri wancan, bayan yadda muka gama fita yawan duniya da ita, muka gama kaza. To kin ga ko anan ma kin zubarwa da kanki mutunci. Mai auren ki wallahi sai an sha wahala. Dan Allah dan Annabi mu rinka danna zuciyarmu. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya bamu ikon bin duk wani abin da addinin musulunci ya zo mana da shi, ya kuma bamu ikon ƙauracewa duk wani abin banza da baya cikin musulunci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.